tara mun taro da irin yanda za a yi a gyara makarantar na Parda makarantar na Parda duk wanda ya zo ya ga makarantar ba zai ce ma wannan wurin mutane suna shigowa don ya zama kamar irin ba binci ko daya da su lalace yana yi saboda ba su da ita zazzaba so dalilin wannan shi yasa muka haɗu a matsayin kai Alhaji Aliyu wanda ka zo ka duba ka ba mu haɗin kai akan mu kuma ka dama kanmu a haɗe muna neman waɗanda za su zo su tallafa mana dama already wani abu ne wanda dama na riga na rubuta na tura local government wanda proposed budget na 2017 wanda yana na local government a kofi a wuri na akwai kofi a wuri na stakeholders nawa wani na tura itace mota don a samu wanda guda ma samu a yi amma tun da Allah ya sa zo tallafa mana alhamdulillah addu'an mu Allah ya sa mana Allah ya sa da alheri Allah ya saka da alheri yanda kuka zo wannan abu Allah ya sa a yi shi lafiya ba ga shi lafiya wani kira kake ba gwamnati kuma kungiyoyi irin da nake yi kan makaranta irin da nake yi gwamnati ko kungiyoyi makaranta an ce ilimi shine amma ko wani dan adam yanzu inda nake magana nan dalili nayi karatu ne ya sa nan zama wannan kuma saboda haka karatu nan shine na farko akan kowa muna neman gwamnati ta tallafa mana kan wannan makaranta ba wani ta kadai bana duk inda makaranta ke da damuwa a tallafa mana a samu gyara mana a ƙara mana malamai in ba haka ba wallahi muna da damuwa kasan mu especially kamar Fadali don nan akwai mutane a garin mutane sun kai 700,000 haka nan kuma suna da yara a population so amma makarantar nan ya zama babu rashin makarantar ne zai jawo mana illa a gari zai ja mana illa a gwamnati da kanta ma don yaro bai karatu ba zai iya shigo wasu abubuwa wannan zai iya saba addini sa da gwamnati da sauran jama'a don haka muna kiran wurin gwamnati don gwamnati da mata da wurin councilor na doka dama na tura don Allah su dube mu dama su tallafa mana Allah ya ba mu sa Allah ya taimake mu me zaka ce akan kungiya kamar irin court connected development eh lalle kungiya connected development muna kungiya saboda muna jin labarin ku a wasu wurare dewa kun tallafa wa mutane kun musu aiki wallahi muka alhamdulillah shi yasa nace maka addu'an mu Allah ya hausa da mu duk inda kuka je kun je kun duba wuri abu yana yi muna muku godiya da yalla kuka tsaya mana kan wannan abu yanzu musamman kamar kai Alhaji Aliyu kai mutum ne mai mai balwa amma gashi ka zo ka tsaya da sauran mutane kun zo kun duba wannan kuma